Majalisar Shura ta jihar Kano ta gayyaci Sheikh Lawan Abubakar Trayon bisa ƙorafe-ƙorafe da aka mika mata na zargin furta kalaman ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika majalisar ta gayyaci waɗanda suka mika ƙorafe-ƙorafen domin zama a ji ta bakin kowane ɓangare da yake zantawa da manema labarai bayan zaman majalisar na farko tun da aka kafa ta. Sakataren majalisar kuma kwamishinan kasuwanci Shehu Wadasa Gagi ya tabbatar da cewa an miƙa wa majalisar ƙorafe-ƙorafe har guda 8 daga ƙungiyoyin addinai da na al'umma. Ya ce majalisar ta duba ƙorafe-ƙorafen kuma za ta gayyaci kowane ɓangare har da shi kansa Malam Trayom don ji ta bakinsa. Haka zalika Sagagi ya ƙara da cewa majalisar za ta yi aiki tsakani da Allah don baiwa gwamnati shawarar da ta dace.